bai amince ba. Gireda muna matukar murna da aiki na kumboso. Siyasa ta kumboso ba a taɓa yin wani kamar kai ba. Malama san garban kauye ciyaman na kumboso. Idan za na kwanan nawa ba a ce ban tsayawa ba. Aikin da kai garban kauye ba zai in kidayawa. Kowace maza ma kai aiki ibadan ya karyawa. Birni da kauye kara ga ba za ka iya cutawa. Ku tafa wasar da wunan aiki gireda na kumboso. Siyasa ta kumboso ba a taɓa yin wani kamar kai ba. Malama san garban kauye ciyaman na kumboso. Malama san garban kauye bai zo da kyashewa. Shi dai yana cin ceto ne ba wai da cutawa. Bai kyale tsofi ba ce kansa bai kyale yara ba. Bai bar marayu ba mai uban ba dai ce ba ai mai ba. Kowa yana yi ma addu'a ciyaman na kumboso. Siyasa ta kumboso ba a taɓa yin wani kamar kai ba. Malama san garban kauye ciyaman na kumboso. Jirgi a kumboso, jigo a kumboso, ta zaki a kumboso, ta tafi da kumboso, tilas baya motso, muna biya motso. Malam Hassan garban kauye furishi ne kawai na zo. Ga Mustapha nan mai waka gama masu je gwarzo. Siyasa ta kumboso ba a taɓa yin wani kamar kai ba. Malama san garban kauye ciyaman na kumboso. Ya rarraba wa matasa ayyukan yi a kumboso. Mata na aure su jari yake ba su in sun zo. Su ko manoma sai taki idan damuna ta zo. Daga gobe na zama hamshaki idan ga Hassan ya zo. Mazaɓu gaba ɗaya zan murna ciyaman na kumboso. Siyasa ta kumboso ba a taɓa yin wani kamar kai ba. Malama san garban kauye ciyaman na kumboso. Malam Kamal Kansi shi ma mutum ne kuce jarmai. Komai kake so in ka biyo ta hannunsa ba komai. Malam Kamal Kansi na san ka bai kanka mai komai. Shi dan amana ne amma a gefen Hassan jarmai. Kowa da kowa na cewa amanar ga kamta yi. Siyasa ta kumboso ba a taɓa yin wani kamar kai ba. Malama san garban kauye ciyaman na kumboso. Gyara da titi har makarantu dan garba ba wai ba. Zamana da kai alkairi ne dan garba ba wai ba. Bare ka Kamal Kansi a kusan ka ba zan ji komai ba. Shawara ta kirki zai dan ba ka ba wai da cutawa. Ni ko ina yi muku waka zaki na kumboso. Siyasa ta kumboso ba a taɓa yin wani kamar kai ba. Malama san garban kauye ciyaman na kumboso. Tabara a jaya sallah kokari ba na wasa ba. Kullum yana yaɗo manufar ka ba wai da gangan ba. Kuma har da ba a dan kwalla bai zo da cutawa. Sannan da kosawa kuma tina shekaru ba wai ba. Daga nan su kowa na murna da samun ka kumboso. Siyasa ta kumboso ba a taɓa yin wani kamar kai ba. Malama san garban kauye ciyaman na kumboso. Ga 'yan firish nan kama mazuwa ga ai kullum ta zo. Tilar magaida kai zaki gwarzo na kumboso. Malam Hassan garban kauye ciyaman kullum an zo. Siyasa ta kumboso ba a taɓa yin wani kamar kai ba. Malama san garban kauye ciyaman na kumboso. Jirgin fitan talakawa ne tilar a kumboso. Namu muke kai ne zaki sannan ka jangwarzo. Tilar miyoma bai titiya man na kumboso. Siyasa ta kumboso ba a taɓa yin wani kamar kai ba. Malama san garban kauye ciyaman na kumboso. Siyasa ta kumboso ba a taɓa yin wani kamar kai ba. Wane? Malam Hassan garban kauye ciyaman na kumboso. Siyasa ta kumboso ba a taɓa yin wani kamar kai ba.